Tsawon mako guda masu kallon shirin Izzarsu da sauran mutanen gari suke so su ga me zai kasance a episode ɗin shirin Izzarsu na 61 ko na 60, akan cewa wa ake tunanin za a bayyana a matsayin ɗan Matawalle. Mafi rinjayen mutane sun tafi akan cewa Umar Hashim shi za a bayyana a matsayin ɗan Matawalle da ya ɓata shekara 27. Kamar yadda wannan tashar tamu ta kasance tana yi muku hasashen me zai kasance a wasu shirye-shirye na gaba na season ɗin Hausa da ake yi. Ta wannan karan ma mun yi hasashenmu wanda kuma muna ganin hasashen zai kasance 100%. Wannan da kuke gani wato Malam Ali Badayaji, ɗaya daga cikin ma'aikata a cikin ma'aikatar Matawalle kuma aboki ga Umar Hashim, wace babban aboki bayan MD. Malam Ali Badayaji sunansa Ali, sannan ɗan Matawalle da ake nema sunansa Ali. Sannan sanda a bayanin da Matawalle yi bayan dawowa kawo Hajara gidansa, ya ce Ali ya ɓata da mutum yana ƙarami. A lokacin ita kuma mahaifiyar Hajara ta kwatanta cewa bai fi shekara 3 ba zuwa 5. To idan kuwa haka ne yaron da ya ɓata yana da shekara 3 ko shekara 5, ai ba zai manta sunansa ba in ya ɓata, zai ci gaba in an tambaye shi sunansa ya sani. To da haka shi kuma Umar Hashim sunansa Umar. To ya za a yi ya ɓata yana da sunan Aliyu kuma ya dawo a Umar? Ko da bai san sunan mahaifinsa ba, sanda ya ɓata ai ya san sunansa. Da haka Malam Ali Badayaji shi ne ya yi wa Umar Hashim cewa yana fatan Umar Hashim ya kasance shi ne wannan ɗan Matawalla da ya ɓata. To amma kuma ai akwai abin da Hausa suke cewa fata na gari lamiri. Kasancewar shirin ana nuna tasirin addu'a da mahimmancin ɗabi'u na gari, kasancewar shi Malam Ali Badayaji ya yi wa Umar Hashim addu'a, to addu'ar za ta iya kasancewa ta yi tasiri a kansa shi ya zama shi ne ɗan Matawalla. Wannan hasashen muna kyautata tunanin shi zai kasance a episode na gaba.